Assalamu alaikum, na dawo daga sallan idi. Ina ma kowa barka da sallah. Allah ya sa yin sallah lafiya, Allah ya sai ba da muna gari. Yawara, Allah kuma ya ba mu kowace mace miji na gari. Ta ji daɗin wannan sallan, ya sa ta je Juma'a, ta je sallan idi a sa'a ta roƙa kowa Allah ya bata miji na gari. Ni dai burina Allah ka dube ni, Allah ka bani miji na gari mai albarka, wanda zai zama mun farin ciki a rayuwata ta duniya. Akwai 'yan bayana, bazaurawa ne, 'yan mata ne, ga su nan dai ga su nan. To Allah ya ba mu kowa miji na gari. Kai yau na yi kuka a idi da na ga masaji. Akwai maza a gari ba kudin aure. Kude in baku labarin wata uwa da an kasa diyar ta dazu a bikiyata ta turo min shi. Tacce banni da dan banza sadda wayar ta hojin kira diyar ga Allah ma'aiki an kai da shi, in ke gane kina aza ko harce an ka sa mai ga baki ba shi cizawa. Sai ke ga atahin nan da yayyo mata galihi an ka wanke an ka kai mai abita sabuwar ta dal cikin leda shi ya kwacce abita. Ita ta surha, ita ta dawo, ita ta kirbi ta dama ta bashi ta tattake abita, ita ka wankin tuha ke ko wanka an ka ji ta mai bani mamaki. Amma da shike dan banza jiya ina kwana da azzuhurin harin na jiki shekakku kan diya, ko da tashi wai ya sako ta bayan da ya gama zabga mata ciki. Ai ko haddi ya irai ya baci, ina tashi ni dau waya ni kafa dan na lamba ta yake dauka. Ya kuru bai dauka ba don da ya dauka in ishi kwancin kwana ni shiri kwancin kwana na fara aika mai baci. Wallahi shina azaba ni ta ba.